Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, ya al'amari ya komai da komai. To ga waɗanda suke sha'awar yin participating a IFO da kasuwar Shadow Swap za ta shirya yau. To ga yadda ake yi din, idan mutum ya shiga MetaMask na shi haka, sai ya ɗan jira ya buɗe masa. Bari mu jira ya buɗe. Yawwa, idan ya buɗe sai mu zo nan wannan ɗigo guda uku nan sai a taɓa, sai mu zo kan browser. Yawwa, zai nuna maka haka, wanda kuma yana kan shi desk na Shadow ɗin already ya sani. To sai waɗanda ba su sani ɗin ba sai a zo a yi pasting na link na website na Shadow ɗin, kuma wanda zan sa a ƙarƙashin wannan bidiyo ɗin insha Allah, sai mutum ya taɓa ya buɗe masa. Yawwa, bari mu jira ya buɗe mana. Yawwa, to bari mu yi connecting na wallet namu. Gashi nan connect wallet a sama nan. Yawwa, a nan wajen za ku ga connect wallet. Gashi na taɓa shi haka. To connect wallet din yana dan ba mu matsala dai haka, amma bara yayi. Yawwa, sai ka taba kan MetaMask. Yawwa, ba ma mutum yau bari dai ya mana connecting na wallet din. Yawwa, bari ya mana connecting na wallet din. Bari ya yi connecting na wallet din, gaske yana dan bada matsala wajen connect. Yawwa, ya riga da ya yi ma. To already idan ka yi connecting na wallet, to a nan ƙasa ga wani ɗigo guda uku a ƙasa, a nan a ƙasa wajen back za ka ga wani ɗigo guda uku. To sai ka taɓa wannan ɗigo guda uku nan. Abin da yana dan ba mu matsala wallahi, shi yasa wani sign ba na son yin bidiyo din, sai mutum ya taɓa IFO gashi nan. Ko kuma idan ya cire mar wannan signboard na crest protocol din, kawai sai ya taɓa go to IFO. Shine ma hanya mafi sauki. Gashi go to IFO, sai mutum ya taɓa. Idan ka taɓa din za ka dan jira. Go to IFO. Yawwa, idan ka taɓa go to IFO zai kawo ka haka, zai kawo ma nan wajen. Gashi public sale, wanda idan ka dan jira din zai buɗe maka. Yawwa, ya fara buɗewa ga crest protocol. Idan muka yi haƙuri din muka jira zai gama buɗewa. Yawwa, to gashi ya buɗe, wanda yanzu sun ce hold HSDW to participate in this IFO public sale. To wanda idan time din karfe 2 na rana yayi, to za ku kalla an ce muku participate. Za a cire wannan rubutun a sa participate a wajen.
idan aka rubuta ma participate sai ka faɗi adadin abin da kake so ka saka to zai yi insha Allah haka ake yi